Hukumomin tsaron Najeriya sun bayyana cewa akalla mutane 51 aka yi garkuwa da su a cikin kwanaki uku da suka gabata a ƙauyuka daban-daban a jihar Kaduna da ke arewacin ƙasar. Hare-haren dai sun fi kamari ne a kudancin jihar, inda aka sace mutane sama da 180 tare da farmakar wasu jami'u. Ko a ranar Asabar ɗin da ta gabata, sai da wasu mahara suka sace mutum 11, wanda ya haɗa da wani limamin majami'a a yankin karamar hukumar Kajuru, kamar yadda hukumomin tsaro suka shaida a kamfanin dillancin labarai na AFP. Haka zalika, a wani bangare irin wannan maharan sun kai wani hari da ya kashe mutum 3 tare da awon gaba da wasu 38, haɗa da wani limamin masallaci tare da wasu masallata 4. Sannan kafin wannan ranar, 'yan bindigar sun sace mutum 2 a garin Maro da ke karamar hukumar Kajuru tare da ƙona gidaje, sai dai ba a bayyana adadin waɗanda lamarin ya shafa ba. Amma ya zuwa yanzu babu wata ƙungiyar ta'addanci da ta ɗauki alhakin aikata aika-aikar, a yayin da wasu jerin itilayen garkuwa da mutane da aka yi a ƙarshen shekarar 2025 suka ja hankali a game da yanayin tsaro da ya tayar da hankali a ƙasar da ta fi kowace yawan jama'a a Afirka. A bisa wannan yanayi ne shugaban Najeriya ya ba da dokar ta ɓaci tare da ƙaddamar da shirin dakarun jami'an soji da 'yan sanda domin ƙara ƙaimi wajen magance matsalar tsaron da ke jan zari'a a ƙasar. Sa'ad da Amurka ta soki yanayin tsaron ƙasar da ke yammacin Afirka da gaza wajen shawo kan tashe-tashen hankulan da suka addabi ƙasar, inda shugaban Amurka Donald Trump ya yi Allah wadai da yanayin yadda ake tunkarar lamarin, inda ya ce ana kashe mabiya addinin Kirista, wadda a cewarsa akwai buƙatar baiwa kowa 'yanci na gudanar da addininsa ba tare da tsangwama ba. Mafi akasari masu nazari kan lamarin yau da kullum sun mai da hankali ne kan kashe-kashe da sace-sace da gungun 'yan ta'adda ke yi ba gaira ba dalili kan mabiya addinin Musulunci da na Kirista. Sace-sacen da ake yi a Najeriya ya zama tsararriyar masana'anta mai riba, wacce kiyasi yana nuna cewa ta samar da kusan dala miliyan 1.7 tsakanin watan Yuli shekarar 2024 zuwa Yulin 2025, a cewar wani rahoto da SBM Intelligence, wani kamfanin tuntuɓa da ke Lagos, ya bayyana. A wani sabon rahoton, kafafen yaɗa labarai a Rasha sun ce an kama tare da tsare wani mutum da ake zargi da hannu dumu-dumu wajen yunkurin kashe wani babban jami'in sojan Rasha. Rahotanni na nuna cewa ana ɓoye da mutumin a birnin Dubai na haɗaɗɗiyar daular Larabawa. A ranar Juma'a ne aka harbi Bildin, wanda shine mataimakin shugaban sashen tattara bayanan sirrin sojojin Rasha, inda aka raunata shi. Rundunar tsaron Rasha ta ce an kama wanda ake zargin, wanda dan asalin ƙasar Rasha ne, tare da haɗin gwiwar jami'an haɗaɗɗiyar daular Larabawa, kuma ana tattaunawa kan mayar da shi gida. Haka na rahotannin sun ce an kuma tsare wanda shi ma ake tunanin yana da hannu cikin lamarin a birnin Moscow. Rasha ta zargi Ukraine da kitsa harin, sai dai Ukraine ta musanta. A wasu sabon rahoton, dakarun sojin Najeriya da ke gudanar da ayyuka a jihar Katsina sun kwato dabbobi 529 da aka sace bayan wani kazamin artabu da wasu da ake zargin 'yan bindiga ne a ƙaramar hukumar Kafur ta jihar. Wata sanarwa ta fito daga muƙaddashin mataimakin daraktan hulɗa da jama'a na rundunar sojan Abiyomi Adisa, ta bayyana cewa ana yin nasarar gudanar da ayyukan ne sakamakon sahin bayanan sirri da aka samu game da ayyukan 'yan bindiga a yankin da ke kusa da kasuwar Sabo a ƙaramar hukumar ta Kafur. Sanarwar ta ƙara da cewa binciken farko ya nuna cewa ana zargin 'yan bindigar sun kutsa yankin ne daga jihar Zamfara a ƙarƙashin jagorancin Idi Abasu Aiki, wanda ake kyautata zato ɗan uwan kasurgumin ɗan bindigan nan ne, Ado Alero. Bayan sun yi wa yankin ƙawanya, sojojin sun yi nasarar kwato dabbobi 529 da suka haɗa da shanu 290 da tumaki 238 da jaki ɗaya da kuma babura guda ɗaya, in ji sanarwar.
A cewar sanarwar, rundunar bata rasa soja ko ɗaya yayin gudanar da aikin ba, amma an kashe shanu 14 a yayin musayar wuta bayan da 'yan bindigar suka yi amfani da su a matsayin garkuwa.